Assalamu alaikum masoyana maza da mata na jihar Nasarawa da ma Najeriya baki daya. Sunana Ibrahim Lawal Ibrahim Jarimi kuma mai shirya fina-finai. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai fina-finan mu da muka yi a wannan kamfani mai albarka wato Ibnatu Za Media Concept. Za mu nuna muku wani fim din mai suna Da Allah na Dogara. Da Allah na Dogara za a nuna shi a lafiya a City Hall ranar Lahadi 16 ga wata, wanda ina gayyata ki, ina gayyata ki, ina gayyata ku, ina gayyata mu gaba ɗaya ku zo domin mu haɗu mu kalli wannan wasa. Ba wannan fim kawai za mu nuna muku ba, za mu kawo muku jarumai saboda su zo su nishaɗantar da ku a yayin da za mu haska wannan fina-finai. A cikinsu muna da Bello Muhammad Bello, akwai Sadiq Sani Sadiq, akwai kuma wato wannan jarumi da kuka sani Hamsa Talla mai fata, shi ma muna tare da shi. In na ce maka mai Sambisa da ita mai Sambisa suna nan za su zo domin su nishaɗantar da mu. Dan Jos ne amma ai dan jihar Nasarawa ne, wato na ce Abdul Estinke, shi ma muna tare da shi. Akwai ABK, ABK mai waka, shi ma muna tare da shi. Akwai wato Ibrahim S Lafiya, shi ma muna tare da shi. Akwai Ahmad Shanawa baban Chakwai Jisu da faɗa, wato in muka tafi kuma bari dai in balli sabo muku su haka kar ku zo sauran duk za mu haɗu da ku da mu da su duka su zo domin mu haɗu mu karfasa ta data fashe a wannan rana. So kar ku bari a ba ku labari kamar yadda na faɗa muku ranar Lahadi 16 ga watan nan da muke ciki bayan sallah da kwana uku kacal mu haɗu da ku. Tikitin mu ba mai tsada ba ne, naira 2,000 akwai irin namu kuma wanda manya sun su waɗannan mu kuma sai mu sai namu naira 500. Ku taho mu haɗu da ku a City Hall, za mu fara wannan wasa ƙarfe 12:30 insha Allahu har ila ma sha Allahu.